ɗaya ɗaya da rabi biyu biyu da rabi uku ta zuciyar masu ya ɗaya ce an fi harar yan biyun nan yau yau da zuciya ake magana da zuciya ake magana an ba bismillah an ba cika sanin ba zama a wajen kira mutum ɗan daga yau yau ko isasshen lokaci ba ma da shi yau ki ta tare da kan zafa fa saboda in ma da wannan azumi an ba ko sai na kara ne ko sai na kis an ba bismillah a ta yau an ba ya fara da kafa za a yi yawa amarya ki tashi san Allah ki tashi amarya domin in samu dan rabu da haka ji ɗaya biyu uku la haura shi shi akan layi amma da Allah ku tashi aure ba lokaci bismillah bismillah fara DJ yau ba Allah DJ wai DJ bismillah aure ɗaya biyu uku kana ta ba aure da Allah yawwa kala an ga bismillah kala ina sai da bai kaso bai kallon tafiya an wannan duk wanda bai kaso bai kallon tafiya an wannan an ba farsa ko kasa ta kai farsa ko kai kasa ta kai sai an wannan kai kala ina sai da bai kaso ba kyara malam ba da nan gaba ne tafiya ba ta da bacci alherin na gaban ne an gosa ko kasa yawwa mai girma an go la ilaha illallah rana ba ta kare zuru wanda yake sunna wani step two step an gosa ko sako rakas ta tare da ku ne yau a mai girma amarya ta kuma ji gari ya burge kike ga wanda kike kodansa sai da kika dauke shi yawa yanzu amarya ina mu da bata kasuwa ba ta kalle tafiya amarya anan gurin sai dai kasuwa sai girma amarya ta so ki dawo tsakiyar fili ta ku rike so ku dawo ki zaki ba izu anan inda na tsaya ki kalle angonki dan Allah amarya bismillah amarya an gwada shi idan barin an wanke riga ta fita saboda halin masu sanace yawa bismillah amarya wannan ajin ya fi karfin sakandare an taba haila bin an dan Allah jaka da hannunka ka rubo hannun amarya amarya na karbo hannun